Allah ya cece kare bisa bakin kura. Kare ya shiga bakin kura idan raba macecen bayu ban sama ban daga ceto ne ba. Amin sanado na gode dan tsara dan duka birnin Kano. Kun yi minti 6 na kokowa. Cikin karan ku na farko na minti 10. Dan waka da kashe di. Giri kira ma mai no. Masurisa awoga abuja amai. Amugu. Malam Bashir. Malam Umar. Alheri Allah ya ke mu ashiru wan To Masuducha. Masuducha, Masuducha, Masur, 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 to Masur, to. Mansir ya kasa yadda zai da Abba. Ya samu kawa, ya samu yadda zai duka da shi amma ya wai la ilaha illallah wai Abba ya kada. Allah kada. Abba Ibrahim ya kada. Wallahi Abba Ibrahim zai. Abba Ibrahim zai. Wallahi tashi Mansir. Wallahi ya kada. Kokowa wasa ce ga su. Mansir ya dauka ta shuwe da shi. Kai. Ikan nigitara igo fakarai. To haka ake so kowa yayi. Yawo ni gaba. Haɗin kan ƴan ƙasa duka. Réalisation a Zaki Mougani. Abba Ibrahim très technique. Wallahi ça c'est très technique wallahi. En 6 minutes 53 secondes. 6 minutes 53. A saurara.